ba zai ba wallahi na gaji dan Allah ki taimaka wallahi na gaji na rantse da Allah dan Allah ki taimaka dan Allah ya aka yi ne shagali Allah kai mata magana kai ai wannan hijabin ta ne ta karba ga nan fa hula ta ce ina hular wallahi wannan to na gaji ne kai dakata Allah dakata wallahi na gaji hauka dakata wallahi tsaya me yake faruwa ne ni na gaji to ina ga maka wani abu ne ce sha biyu ne sha biyu to ni na ce 15 nake dan Allah ki taimaka min dan Allah sha kai ha dai ma kamar yanzu ya fara 15 wallahi na ga faɗa fi karfi na shagali ya anjima wallahi kai ga mu riga Allah ya sallah ta kai ga wallahi wallahi gari ga mu riga sallah wallahi wallahi ya da muje bi tare wallahi ne ka ba da kai da ubanwa ka ba ta hijabin mata ta ce mata ta na sake ta injuwa na sake wallahi na sake ki na sake ki sai sake ni wallahi na sake wallahi zan ba ka dade baka bar tura Allah